Ga takaitattun labarun duniya daga nan Afirka Hausa. Za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 44 domin ta cimma yarjejeniyar da suka cimma a tsakaninsu na buɗe mashigar Hormuz. Yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da mayar da martani kan kalaman shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya bayyana cewa nan da kwanaki biyu Iran za ta sha ruwan bama-bamai a sassan ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya ba wa Iran wa'adin kwanaki biyu ta amince da yarjejeniya ta kuma buɗe mashigar Hormuz, ko kuma mu yi musu ruwan wuta. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce tuni lokacin da muka ba wa Iran na kwanaki 10 ta amince da yarjejeniyar ko ta buɗe mashigar Hormuz, yanzu lokaci na ci gaba da ƙure mata. Yanzu haka saura sa'a 44 kafin su sha ruwan wuta. A ranar 27 ga watan Maris ne shugaba Trump ya bayyana cewa ya dakatar da duk wani hari kan cibiyoyin makamashi na Iran na tsawon kwanaki 10. Ƙarshen takaitattun labarun kenan daga Africa News Hausa. Ku ci gaba da sauraron mu a kafafen sada zumunta domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.